أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من أكبر قول الله سبحانه وتعالى من قوة من قوم من ملك قوم من حلت قوم من أبو سعيد وصدق الدرا وسياسة كسادة من قوة عديد وانا لوكتي لكي قباكم قد نسيها أكلم رمضان الله صلى الله عليه وسلم gurgudan da ya sauka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana arba'un haqqun ala Allah alla yadkhuluhum aljanna wa la yuzikuhum na'imaha annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana akwai wasu mutane guda hudu Allah subhanahu wataala yayi alƙawarin ba zai shigar da su aljanna ba sannan kuma ba za su ji kanshin ma aljanna ba ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko midmulul khamra wato ne shan giya Allah subhanahu wataala ya alƙawarin duk wanda yake shan giya idan ya mutu bai tuba ba to lallai Allah subhanahu wataala ba zai shigar da shi aljanna ba sannan mu'aqul liwalidayhi da kuma wanda yake wulaƙantar da iyayensa wato ma'ana wanda baya yi wa iyayensa biyayya ko kuma wanda ya guje wa iyayensa wannan Allah subhanahu wataala ya alƙawarin shi ma idan ya mutu Allah ba zai shigar da shi wato aljanna ba wa akilir riba da mai cin kudin ruwa shine da Hausa muke cewa kudin ruwa mai cin kudin riba wato shine ake kira kudin ruwa wanda zaka iya bada naira 100 akan a dawo maka da 120 ko 110 wanda ta wannan hanyar kenan wanda kuma riba tana nan ta kasu kashi daban-daban riba akan iya yin ta hanyar abinci ko ta hanyar kudi ko makamancin haka akwai riba wanda ake na lokaci da lokaci kamar ka bani shinkafa a gida mudu biyu ni kuma baka ta gwamnati mudu daya wannan ma duka riba yakan iya shiga ciki ta nan sai kuma hanyoyi na riba ga sunan dai daban-daban ta hanyar kasuwanci ma su kan iya shiga to sai kuma na garki annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa akil amwal al yatama da mai cin dukiyar marayu zulman tare da zalunci shi ma ba zai taba shiga aljanna ba ji annabi sallallahu alaihi wasallam sannan duk waɗannan da muka lissafo akwai aya na alqur'ani duka da yake magana akan su wato ma'ana game da iyaye akwai aya na alqur'ani da yake cewa wa'budillaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana Allah subhanahu wataala a bauta masa shi kadai iyaye kuma a kyautata musu kaga wannan yana nuna cewa idan ka birjirjewa iyayenka ka kika kyautata musu wato ka nuna cewa wannan ayar baka yadda da ita ba ko kuma ba za ka yi baka yi imani da ita ba ko kuma ba za ka yi aiki da ita ba saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu da iyayensa ba zai taba shiga wato aljanna ba sannan mai cin kudin ruwa shi ma Allah subhanahu wataala yayi magana ya ce alladhina yaquluna ar-riba la yaquluna illa kama yaqulu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas waɗanda suke cin kudin ruwa Allah subhanahu wataala ya ce ba za a kai su ba ranar kiyama ba sai za a kai su ne kamar yadda wato aljan yake shaytan yayi shaytanu suke buge mutum ya faɗi yana farfadiya to irin haka ne za a tashi mutum ranar al-kiyama saboda wannan cin kudin ruwan wato da yake sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan dukiyar marayu ita ma yake cewa alladhina yaquluna amwalan litama zulman inma yaquluna fi butunihim nara Allah subhanahu wataala yake ta lallai waɗanda suke cin kudin marayu sani ba komai suke ci a cikin cikin su ba face wutar jahannama sannan giya ita ma Allah yayi magana yayi ce yayi walladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaytan Allah subhanahu wataala yake ya godan da kuka yi imani lallai giya namal khamru lallai giya wal maisir da chacha wal azlam da alqalmula da alqalma wal azlam dukkan su Allah subhanahu wataala yake rijsun min amali shaytan duk waɗannan datti ne na shaytan fajtani ula allakum tuflihu kuni sance su dan ku samu rahmar ubangiji saboda haka waɗannan abubuwa guda hudu sune wa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake aikata daya daga cikin su har ya mutu bai tuba wa Allah subhanahu wataala ba to lallai ba zai samu rahmar ubangiji ba ba zai shiga aljanna ubangiji ba ko ma dandanan kanshin aljannan ma ba zai ji ba ja annabi sallallahu alaihi wasallam saboda haka waɗannan abubuwa guda hudu Allah ka ba mu ikon wato guje musu Allah ka ba mu ikon kiyayewa Allah ka ba mu bin dokoki na Allah subhanahu wataala kamar kuma yadda muka sani cewa wato ita fa magana ta annabi sallallahu alaihi wasallam idan ka ji an ce annabi ya ce ko Allah ya ce to wannan maganar haka take babu wanda ya isa ya shafe ta ko ya ce ƙarya ne babu
wannan magana haka take in ka ji an fada to abin haka yake lallai Allah ya ba mu ikon kiyaye waɗannan wato dokoki na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ce na Allah subhanahu wataala sannan dama ba wani abu ne soyayyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam face kiyaye dukkan dokokin da ya zo da su Allah subhanahu wataala ma a cikin alqur'ani ya faɗa mana cewa wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku ku rike shi abin da ya hana ku kuma ku hanu wannan ita ce cikakkiyar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ka ji an ce Annabi ya hana kaza ya hana kaza ya ce ai kaza to abin da ya hana din nan ka hanu duk lokacin da ka ji an ce Annabi ya ce ai kaza ai kaza ai kaza to abubuwan da ya ce ai to kai kokarin ka aikata kai koyi da shi wannan shine cikakkiyar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wana Allah kala mana kusanci da soyayyar manzon Allah waɗannan abubuwa guda hudu da muka jira su ne waɗanda duk wanda ya kasance yana aikatawa to lallai kokarin gaggawan tuba ga Allah subhanahu wataala domin ya samu rahmar ubangiji assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin wa assalamu alaikum.